tun ranar fara zanga-zangar lumana da wasu matasan kasar nan suka shirya kan matsin rayuwa, sai dai a yanzu za mu iya cewa wannan abin ya rikide zuwa faɗan daba a wasu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano, wanda suka haɗar da makwari da shishi, wanda da zarar 'yan unguwar sun yi sallar isha to babu sarki sai Allah, sai dai kaga kowa da kowa na rufe gidajensu. Haka ma wanda suke sana'ar daidai su ma haka za su rufe shagunansu, in ba haka ba a far musu. Haka ne yasa muka ta bakin wasu daga cikin 'yan unguwannin ga abin da suke bayyana mana. To gashi nan dai rigimar daba ce mara tushe mara asali, ake zuwa 'yan nan unguwar su shiga su cinna wa mutane wuta, su samu al'umma su sassara a kwashe musu wayoyi, su ma 'yan su je su yi gangami, su ma su zo su cinna kayan mutane wuta a sassara. Abin da ake ta yi kenan. Kai kana fin cewa 'yan nan gwamnati suke aikatawa ko? Kowace unguwa sun yi. 'Yan can su suka fara ɗebo jama'a su yuya guda, suka zo suka yi barnar da za su yi, su ma nan suka ɗebi jama'a su yuya guda, su ma suka je suka yi barnar da za su yi. To gashi nan dai ana yin wata rigima mara tushe mara asali, kuma an zo an samu al'umma idan magariba ta yi kowa da kowa a sa mai duka ya shiga cikin gidajensu, kuma wannan abin mu cutar juna ake yi. Abin nan idan ake zuwa ake yin sa ba shi da asali, cutar da kai ne. A wannan yanayin rayuwa da ake yi gaba ɗaya ba ma jin daɗi. Ya kamata dai hukuma ta shiga al'amarin nan. Tun da ka fara hukuma bata shigo gurin al'amarin ba. To tana zuwa, amma wani lokacin sai dan jima ana yi sai ga hukuma kuma sun zo. To na kira da aka yi ga su kansu hukumar tsaro. Ya kamata hukuma ta tashi kai tsaye akan wannan al'amarin, saboda ana ganin abin kamar da wasa da wasa. To ya fara wuce gona da iri, tunda abin har ya kai an fara kone-kone ana ɗiban kayan al'umma. Akalla ta kai rigimar nan kwana nawa ana yin ta? To gashi nan dai wajen kwana 10 ana yin ta. Abu dai gashi nan dai kullum da daddare ya yi magariba ta yi to fa babu zaman lafiya, sai a zo a fara sa duka ana sare-sare a guri. Ko a jiya ma sai da aka samu wasu 'yan dabar inda suka shigo suka farwa al'umma sara da suka da kuma lalata kayan al'umma, haka ma har da farwa shagunan mutane. Alkasim Bala Mukwari dauke da rahoton.